wancan gidan ta nan nake ta yawo na ana shiga in zo fawo in wuce na bi nan bai shiga ba na bi nan sai ya shiga ina biyowa Action. Ko akwai makullan waɗancan ƙofofi? Can baya. Action. Mu je gani. Ta sa. Ita na ka zo ka ga abu kana Inda ranka. Aliba, abokina. Aliba, fulawa gwangwani biyu. Gwangwani daya. Aliba! Ka san wannan layi? Aka zana 500 miliyan ɗaya ɗan wannan. Wannan ita ce jaruma cikin shahararren nan mai suna Inda ranka ka sha kallo. Allahu Akbar. Wannan kuma shine kyamaraman na cikin fim ɗin. Ka sha kallo. Wannan shine jarumin nan ɗan sanda a cikin shirin fim ɗin. Inda ranka. Wannan kuma ɗan kallo ne a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Wannan jarumi ne ɗan sanda a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Wannan kuru ne a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Wannan sawun ne a cikin fim ɗin. Kuma me? Sawun kadai? Sawun. Ba kuma ɗan sanda. Sorry, sawun ne sannan jarumi ne a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Allahu akbar kabira. Na tafi. Wayannan jarumai ne a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Jarumi a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Jarumi a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Allahu akbar. Mai gilas a cikin fim ɗin. Inda ranka ka sha kallo. Masha Allahu. Kuma mai ɗaukar ba. A ainihin duniya ta sani. Wato kai da duniya ta san ka. To jama'a ku ci gaba da kallon shirin inda ranka ka sha kallo Ta sha za a same shi. a cikin tashan nan na inda ranka, sannan akwai shi a cikin YouTube, madadi YouTube. Insha Allah za ku dinga samun ko da yaushe. Inda ranka ka sha kallo. Yana nan a kasuwa. Gaskiya ne wannan, ku danna kararrawa, subscribe. Munzali wannan shine assistant director ga continuity. Muna sallah kana taka mana kuɗi da takalmi. Kana fata mana abu. Oh, to kenan.
Madadi. Dan kaɗan ba. YouTube yana tunanin yana yawa.